Rikicin majalisa. A watan nan ne dakatarwar da aka yi wa Sanata Natasha Akpabio ta wata 6 ta kare, wanda ta sanar da majalisa kan komawar ta aiki, amma majalisa ta sake jaddada mata cewa ba za ta dawo aiki ba saboda har yanzu kes ɗinta yana a kotu. Idan ba mu manta ba, a 6 ga watan Mac ne aka dakatar da sanatar tare da yanke mata albashi da dogo ta alfarmar majalisa saboda zargin ta yi wa Senate President Godswill Akpabio da neman ta da badala, wanda daga bisani ya karyata zance ya ce ba gaskiya ba ne. Bayan dakatarwar ne ta fito ta yi bayani cewa saboda abin da ya faru ne ya sa shugaban majalisa Akpabio ya dakatar da ita, wanda daga bisani shi ma ya fito ya bayyana dalilin dakatarwar, yana mai cewa an dakatar da sanatar ne saboda unruly and disruptive behavior during a legislative session. Hali na tashin hankali da ta da fitina a lokacin zaman majalisa. Wanda bayan dakatarwar ne sanatar Natasha Akpabio ta shigar da kara a kotu, wanda a watan da ya gabata ne June 27 gare shi ne aka kai karshen shari'a, wanda kotu ta ba majalisa umarnin dawo da sanata Natasha Akpabio a cikin majalisa. Wanda bayan nan ne majalisa ta kara jaddada dakatarwar da ta yi mata tare da kin bin umarnin kotu, abinda Majalisar Dattawa ta nace da dakatarwar da aka yi wa Natasha Akpabio har yanzu tana nan, duk da cewa babban kotun tarayya ta yanke hukunci a kanta. Sun ce har sai an mika musu takardar hukunci da aka tabbatar CTC da kuma har sai kotun ɗaukar ƙara ta kammala shari'ar ta. Wanda bayan hakan ne sanatar a ƙarshen watan Yuli na 2025 bayan hukuncin kotu, Natasha ta yi ƙoƙarin sake shiga cikin Majalisar Ɗinkin Tarayya. You are a staff of the National Assembly. You are the security. Okay, so may I know why a staff of the National Assembly will stop a serving senator from walking into the chambers to commence her functions in representing her people who have duly given her the mandate as elected and as sworn in through a duly issued certificate of return by INEC to carry out her constituted functions. So may I know why a security from the National Assembly will stop a serving senator from walking in? And can I see written authority of your mandate to stand here right before me? Jami'an tsaro suka hana ta shiga. Bayan hana ta shiga majalisa, Natasha ta daga karar zuwa kotun ɗaukar ƙara, inda ta kalubalanci hukuncin majalisa na ci gaba da hana ta shiga majalisa duk da umarnin kotu. Ana haka ne kuma sai adadin dakatarwar da aka yi mata ya ƙare. A ranar 4 ga watan Satumba na 2025, Sanata Natasha Akpabio ta sanar da Majalisar Dattawa a hukumance cewa tana shirin komawa bakin aiki, tana mai cewa dakatarwar watanni 6 da aka yi mata ta ƙare. Sai dai jiya 9 ga watan Satumban nan, Majalisar Dattawa ta fitar da sanarwar cewa tana mai sake hana sanatar komawa aiki, tana mai cewa batun har yanzu yana nan gaban kotu. Wata wasiƙa daga sakataren wucin gadi na majalisa Dr. Yahaya Dan Zaria ta bayyana cewa babu wani matakin gudanarwa da zai iya dawo da ita har sai kotun ɗaukar ƙara ta yanke hukunci. Kada ku manta ku yi following, ku yi subscribing, sannan ku danna muna like domin jin me zai faru a nan gaba. Ni mai gabatarwa Uzairu Jimani nake ce muku assalamu alaikum.